To, ni na yi harama zan tafi. Kuma insha Allah nan da kwana uku wannan kwana uku zan yi kacal. Haba mai gida, kwana uku kawai? Ina laifin kai kwana 5 mai gida. Ai ba zan iya kwana uku ba na ganin kyakkyawar fuskar nan take ba. Ai duk sai in zautu. Sauran kwana 2 da na ƙara akan uku na, ai kamar akan kaya zan yi su. Saboda haka ki haƙuri, ya kwana uku ma ya isa dan ba zan iya rasa ganin ki har kwana 5 ba. Ai uku ma na yi ƙoƙari. Kuma Allah ya masa albarka. To amin, Allah samu yawa. An shiga ne wallahi kamar in ce ma na ma fasa ko in fasa ne. A dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya mai gida. Tabbi bari in shiga cikin ɗauko waya ta kira ustaz ya ci gaba daga inda muka ɗora. Alhamdulillah ala kulli halin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alhamdulillah ala kulli halin. Alhamdulillah ala kulli halin. Masha Allah, masha Allah. Masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Gida kulliya ta yi. Allah? Allah fa alhamdulillah. Daga ciki komai ya yi. Alhamdulillah. To shigo mu shiga daga ciki. Bismillah. Wallahi ustaz kana burge ni a koda yaushe, wallahi ina alfahari da kai, shi yasa a koda yaushe na samu dama wallahi nake gayyatar ka zuwa gidana. Wallahi alhamdulillah ala kulli halin, wannan na daga cikin abin da yasa ni ma bana yin amsa kiranki. Salamu alaikum. Wani irin abu ne wanda mai gida ya ce min kwana 3 zai fa. Kaga da tafiya ko kwana bai ya dawo, ina zuwa. Wato alhamdulillah ala kulli halin akwai muskila ke. Ko ki bude kofa mana. Ya haka ne. Ciki ke ne kuma. Kada kuma mai gida kai da kace min kwana 3 za ka yi, kuma daga yau kada ko kwana 1 ba kai ba. To tafiya Allah bai ba. Saboda haka daman yin tafiya kafin ka yi kai ne da ika, amma in ka yi ta ita ce da kai. Dai mun shiga ni ba zafi nake ji wanka. Ai babu ruwa a gidan mai gida. Ya ban gane babu ruwa. Ba ruwa. To fiyo watan da na tara ba sai a bude ba a ita zan ji. Barka da. To musulunci ya yarda aka yi ma sallama ka ce amu wa alaikum assalam, amma ba zan yi hannu da kai. Kai kuma waye kai? Alhamdulillah ala kulli halin, malamin ta ne. Karatu nake koya mata, amma ko shafi 2 ba mi ba. A shafin farko muke. Yanzu kina matata a ce wani ya zo yana koya miki karatu amma ban sani ba? Me kenan hakan yake ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato alhamdulillah ala kulli halin, tari bace ne. Bata ce min matar aure bace, ta ce min bazawara ce ita. Ke? Bibiya. Me haka? Wato daman cuta ta kike yi? To wallahi sai na dau mataki. Allah ba zan yarda ba. Allah. Gaskiya ne. Wato shi kun haɗa baki da shi. An cutar da ni. Ya mai da ni arna garaya, ke kuma kin mai da ni arna uwa. To mu shiga ciki.